Yau sai na tona asirin kowa. Fita waje. An ki a fita. Wallahi sai ka fita. Alƙur'an ba zan fita ba. Wai ke ka har yanzu wannan girman kan naki bai gushe ba. Kowa ma haka yake faɗa. Kira Allah yin mutane shiru. Ke ma yana ki yana nan. Matawalle, Umar Hashim ya kira nan ban ka bai same ka ba. Ba nan ba tashi. Okay gashi. Sauri ka kira likita. Matawalle kyale ta, lafiyan ta kalau. Wai ita dama duniya na haka take? Me ka gani halan? Ina cewa Umar Hashim zai girbi abin da ya shuka. Ashe ni ne zan girbi nawa. Saura kiris ma ka mutu. Wallahi ƙarya ne. Wallahi za a yi ta watsi. To me zai faru? Zan fasa aiki. Ni ma shi na zo fasawa. Ka sanar da ni hanyar da zan bi in dawo da kima ta. Wa, ni Allah sawwaki. Sauri ka kira likita. Na gaya maka lafiyan ta kalau. Nagode. Yawwa. Kai, fita. Kuma duk ku fita ku kyale ta. Ayo. Tab, lalle akwai aiki. Baka gaba kenan ko? DPO, ka shiga tsakanina da mutumin nan. Ka ba shi hakuri. Kai hakuri. To nayi, amma ka daina shiga min aiki. Bawan Allah. Na'am DPO. Dan Allah kai hakuri. Okay nayi, amma ya daina shiga min aiki. Gaskiya kana da zafin kai. A to kai da ka sani ma. Amma idan kai laushi zaka risina. Ranka ya daɗe me ya kawo maganar laushi kuma? What? Ayo.